Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu da masu neman Abbas na kowa ko ina muku fatan gaisuwa da fatan alkhairi barkanku da warhaka da fatan kowa ya wani lafiya kuma kowa na cikin kushin lafiya. Za ku dai ne Abbas na kowa na yau da kullum dai kun gane irin wannan zo muku da wani sabon bidiyo mai suna tsarin matasa. Da na ce muku can sati zan samu ku wani mai suna tsarin matasa ko haka ne. To a yau na zo muku da wani tsarin matasa da wani labarin ko wani matashi dan Tanzania wanda ya tasa tun yana dan kararren yana sha'awar abubuwa da yawa. To shi cikin abubuwan da yawa ya zaɓi guda ɗaya, ya zaɓi shafin karatun waka irin wannan. Abokanin suna ce masa ba zai iya ba da nan da kaɗan sai ya ce shi zai bai gwada ka gane. Ya fara matashin yanzu a takaice halin da ake ciki, matashin ya ɗaukaka ya samu masoya da yawa, suna bebe shi a shafin yanar gizo wannan. Don haka shi sa nake son ku matasa duka na ƙasashen Hausa, amma wanda ba Bahaushe ba irin wanda yake jin yaren Hausa, garza ya shiga YouTube ina mai suna Abbas na kowa. So sai yayi channel ina sai subscribe, zarar na azubido zan share da shi insha Allah. Saboda wannan matashi gaskiya ya burga ni kuma gaskiya ba. Na samu tarihin tashi na karanta na ce kai gaskiya ya burga ni, shi sa nake son matasa koyi shi ma da wannan gayan da wani mai basira shi kar ya bari basira shi ta bata, kawai ya rike ya yi. Saboda nisa ni ma na buɗe wannan shafin ne saboda kuma tunatar da ku matasa ina buƙatar ci gaban ku matasa kawar ni Abbas na kowa naku kowa naka haka ne irin wannan. Ni so ina buƙatar ci gaban ku sai ku ci gaba da yi kuma irin wannan domin ku samu ɗaukaka da wani lamarar da gasinan wanda haka inda ne kun gane. To ina muku fatan alkhairi saboda shi wannan matashi gaskiya ni fira da shi shafin yanar gizo sosai kuma ya ban tarihin shi, ya faɗa mana ko me ke tafiya irin wannan. Saboda bai sau shi sa nake zan kawo muku bidiyon sa ko kuma na kawo muku hotunan sa a nan gaba a sati mai zuwa irin wannan da sauran maganganun sa da tarihin sa irin wannan zan kawo masa. Idan har ya ban an samu maganganun da yi masa zan faɗa muku irin wannan. Sai kuma sakon gaisuwa na irin wannan ga Abdulaziz Gambo a YouTube. Gaskiya na ga gaisuwa ka Abdulaziz Gambo, ina maka fatan gaisuwa da fatan alkhairi. Sai na koma bangaren Facebook nan na ga Blansman na masoya, shi ma ina maka fatan gaisuwa da fatan alkhairi. Akwai Abdulaziz Najeriya a garin Kaduna, shi ma ina maka fatan gaisuwa da fatan alkhairi irin wannan. Sai kuma akwai Abdulkarim a kasar Italiya, shi ma ina maka fatan gaisuwa da fatan alkhairi. Shi ma gaskiya na yaba na ga kwazon sa na ga gaisuwar sa irin wannan. Ba dai sauran wanda bai sunan shi insha Allah zuwa gaba zan ambace shi irin wannan. Zan koma Instagram na ga sakonnin Aishatu Musa, ita ma ina mata fatan gaisuwa da fatan alkhairi. Da Hadiza S Ahmed, ita ma ina mata fatan gaisuwa da fatan alkhairi. Haka anan zan bar ku, ina muku fatan alkhairi saboda ku yi like ina a can channel a YouTube ina mai suna Abbas kowa naka. Da zarar na azumi insha Allah za ku gani ina muku fatan alkhairi. Bye na barku lafiya.